To ga takaitaccen bayani akan abin da ke faruwa da su 442 da abokin shi. Bayanan da na samu ma sun kashi biyu amma duka zan ba ku su. Sanin kanku ne akwai kasashen da 'yan Najeriya yanzu ba mu isa mun je ba saboda akwai 'yan uwanmu da suka je suka yi tabar gaza. Ba ta gace dai 442 da shi da abokin sun yi ziyartar ɗaya daga cikin irin waɗannan kasashen. To ganin da cewa kamar Niger gida ce shi da suka yanke shawara da shi da abokin shi da su je su yi amfani da passport ɗin Niger domin zuwa waɗannan kasashen da suke son zuwa. To kowace ƙasa da shari'ar da suke bi wajen yin passport ɗin nasu. Ka kamar a Najeriya akwai su indijin da wannan abubuwan to an ce duka wannan matakan sun samu sun yi shi a Niger. Da aka je yin dangwale to ɗaya daga cikin su ya taɓa yin passport to dai dangwala sai bayanan shi na passport ɗin Najeriya ya fito. Dan dai ka taɓa yin passport ba a Najeriya ba ko ne duk duniya idan ka je ka saka hannunka bayanan za su fito. Amma fa ku sani kafin su haɗa sharaɗin da ya kamata a musu passport ɗin nan a Niger sai da suka ɗan ba da cin hanci da yawa. Da ɗaya daga cikin mutanen da suka ba wa cin hancin ne ya ba su shawarar da su kwalkwale gashin su saboda kada manya-manyan da suke approving passport su gane fuskokinsu idan fuskokinsu suka fito. Sai kuma labari na biyu da ya ce ai waɗannan mutanen da suke tunanin sun ba cin hanci da su aka haɗa baki aka musu talala domin a kama su. Mu sun ce ba ma wai Tom Print ne ya kama su ba da suka je wajen ne ana zuwa aka yi arrestin ɗinsu aka kama su. Kuma dai ta yaya abin ya faru ya tabbata da cewa yanzu suna hannun hukumar Niger kuma suna kulle a cikin prison. Hukumar jiya sun buƙaci kowane daga cikinsu ya bada miliyan 20 tukunna a saurari ƙararsu. Daga baya aka roƙi alfarma wai aka mai da shi miliyan 10. Kuma ta inda gizo ke saka shine wannan miliyan 10 idan aka bayar ba wai za a sako su bane. Za a saurari ƙararsu ne a tura su wajen alƙali tukunna alƙali ya yanke musu hukunci. Hukuncin kuma za ta iya wani zaman gidan yaron ne ya dai danganta kusan dai shari'a sabanin hankali ce. Bayanai dai suna ta faman ƙara samuwa a halin yanzu idan suka ƙaru zan zo na sanar da ku. Allah ya raba ƴan uwan musulmai daga mu. Gidan su wane ne? Zan nuna musu ni wane ne? Ni dan wane ne? Ɗan gidan su wane ne? Money movement! Money movement! Money movement! Money movement! Money movement! Money movement! Waya. Tunkwal, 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 tunkwal. Allah ki gane kanki, ka kuɗi ki bata kanki, ki je ki kashe da ƙawayenki, ke wayaya sunanki, ta ji da. Duba kanki da kyau, ka ji ka kina da kyau, duba ki ci gaba ce, sai makin sa lalle, makin sa ya kallabi, ko menene zarafi, in ci kwace dole, sannan a ce. Ke dan Allah ki gane kanki, ga kuɗi ki bata kanki, ki je ki kashe da ƙawayenki, ke wayaya sunanki. Ta ji daɗi tana ya kushi, me za ki ci ba nama kuma ba ƙashi. Ta ji daɗi tana ya kushi, me za ki ci ba nama kuma ba ƙashi. Tunkwal, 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 hey, tunkwal. Inda kai nake to da kai nake, kama suna nike, sai mu je mu dake, makiyan mu share su, kudaden mu tara su, followers mu kara su. Tunkwal, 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 tunkwal. Allah ki gane kanki, ka kuɗi ki bata kanki, ki je ki kashe da ƙawayenki, ke wayaya sunanki. Ta ji daɗi tana ya kushi, me za ki ci ba nama kuma ba ƙashi. Ta ji daɗi tana ya kushi, me za ki ci ba nama kuma ba ƙashi. Tunkwal. Kun ga wannan murjan? To baiwa ne cok a kanta. Wannan in ma da za ta mai da waƙanta sana'a, da za tana da kasuwan da ta ci saboda komai da kanta take rubuta shi. Tana da baiwan kuma ta iya hawa kiɗa,
don haka masu surutu masu cece ku ce bata iya waka ba ƙarya ne, su je su saurari tunkwal wakan da aka saka tunkwal yanzu yana nan all platform, ku je ku ji baitin ta ku gane ta iya, kun gane ai. Ke dan Allah ki gane kanki, ga kuɗi ki ɓata kanki, ki je ki kashe da ƙawayenki, ke wayaya sunanki. Ta ji daɗi tana ya kushi, me za ki ci ba nama kuma ba ƙashi. Ta ji daɗi tana ya kushi, me za ki ci ba nama kuma ba ƙashi. Tunkwal, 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 hey, tunkwal. Inda kai nake to da kai nake, kama suna nike sai mu je mu dake, makiyan mu share su, kudaden mu tara su, followers mu kara su, arewa aita mu ce ko ina. Tunkwal, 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 tunkwal. Allah ki gane kanki, ka kudi ki bata kanki, ki je ki kashe da kawayenki, ke wayaya sunanki. Ta ji da waya ke dan Allah ki gane kanki, ga kuɗi ki ɓata kanki, ki je ki kashe da ƙawayenki, ke wayaya sunanki. Ta ji daɗi tana ya kushi, me za ki ci ba nama kuma ba ƙashi. Ta ji daɗi tana ya kushi, me za ki ci ba nama kuma ba ƙashi. Tunkwal, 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 hey, tunkwal. Inda kai nake to da kai nake, kama suna nike sai mu je mu dake, makiyan mu share su, kudaden mu tara su, followers mu kara su, arewa aita mu ce ko ina za mu je. Ɗan gidan su wane ne? Zan nuna musu ni wane ne? Ni ɗan wane ne? Ɗan gidan su wane ne? Money movement, money movement, money movement, money movement, money movement, money movement.